Um, Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Mai magana M Habib Jigawa. Wato wani abu ne dan bani mamaki, da ban so in yi magana ba, sai kuma na ga dacewar yin maganar. Da farko dai kafin na shiga cikin maganar ina taya mu alhini da kuma ta'aziyar rasa yar uwa da aka yi, Fulani, wacce aka fi sani da Jidda. Allah ubangiji ya mata rahama, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata. Sakona kai tsaye zuwa ga Malam Aminu Saira, ko in ce kamfanin Saira Movies. Na dan yi mamaki da naga an ɗora fim ɗin labari na a satin nan. Ya kamata a ce an dan daga kafa zuwa satin gaba, kamfanin ya nuna alhinin rasa jarumarsa da ya yi. Da an yi hakan zai ƙara muku kima ga idanun jama'a, musamman mabiyanku. Amma yanzu saɓanin yin hakan ga abin da ya faru. Kowa ya duba comment din shafin Saira Movies da suke dora fim din labari na, zai ga comment sabanin yadda aka saba a baya. Saboda magana ta gaskiya, kun yi abin da bai kamata ku yi ba. Shine bai kamata a ce a wannan yanayin da ake ciki a dora fim din labari na ba, wanda babbar jaruma ce daga cikin fim din, Allah ya mata rasuwa. Da kamfanin ya nuna alshini, ya daga kafa zuwa sati daya, next week satin gaba sai a dora, yafi. So wannan dai shawara ce gaskiya da kuma tunasarwa ko dan gaba. Kai tsaye sakona zuwa ga Malam Aminu Saira, ko in ce kamfanin Saira Movies gaba daya.